Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa dukkanin al'umman duniya baki daya sallama irin ta addinin musulunci. Ina fatan mun shiga cikin sabuwar shekara lafiya. Da wannan daman nake so in tallata muku sabon shahararren fasihin mawakin nan, wato M Nasir Ikara, wanda ya shirya album ɗinsa mai suna Kamar Wasa. Kamar wasa, kamar wasa, so ya shige raina ya sa cuta. Mawakin ya yi ƙoƙari wajen kawo muku ingantaccen waƙoƙi wanda suke cike da nishaɗantarwa, ilimantarwa, faɗakarwa, gami da soyayya. Asilar su ne zuciya ta taimakon kwana da abar santa wacce ta yi yawan bege. Yau gani cikin sannani na so mai kona, na rasa ya zanyi wa fuska ta yi waige. Sanadin haka ne inuwa ta koma rana, ya zanyi da so yayi ma zuciya ta ban kwana. Tabbas a cikin album nasa ya kawo muku waƙoƙi masu sanyaya zukatan masoya. Ku saurari wannan. Masoyiya ƙaunar kita na raina, ta zuciya ba ta iya bore ba. A zahiri ke ce na je wasirina, ke ce na yi wa kaina zaɓi burina. Allah sarki so mai sanya masoya damuwa, wani lokacin kuma farin ciki. Ku ji wannan. Kauna ta shige ni na rasa ya zane, ciwon so a zahiri ba shi da magani. Kauna ta shige ni na rasa ya zane, ciwon so a zahiri ba shi da magani. A cikin album ɗin akwai waƙar Gimbiya Halimatu 'yar baiwa. Zuciya ta Halimatu tabbas ta kice tintini, tunda cuta ta so ta shige ni kike ta ban magani. Rayuwata a yanzu ina ta farin ciki kin sani, Allahu ne masani na rasa ki ba zan yi. Sannan mawaƙin yana tafe da labari na ban tausayi kamar haka. Al'amarin so dai na shige shi na yi zurfi, na yi nisa na yi niso dai abin kamar kifi, har na zamo jarumai a cikinsa na yi karfi. Yau gashi Domin samun wannan album ɗin ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna M Nasir Ikara TV. Za ku same su da dukkan sauran ayyukanmu da muke ɗorawa. A nan ni Ma'azu MZ nake ce muku bisalan masoya. Allah ya bar mu tare. Na gode.